sai kun daga murya. A'a baki fito ba. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi. Sai kun daga murya gaskiya. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gaskiya yau na ku gode da su fara. Jama'a ce gari ne ku ya fito ne. Wannan shi ne ranar da aka ce bari in zo wace bari in zo in kallo cikin na domin muna jin labarin sai a wannan waje na kan kawai. So alhamdulillah ba abin da za mu ce da mai wannan waje sai dai godiya Allah ya taimaka Allah ya sa wannan abu ya sa sira arziki. Domin ya tallafa wa wannan wajen na fai. Wanda ake bukata ake so su dinga hoɓasa domin bayan da su ji daɗi suna ganin cewa 'yan uwansu Hausawa ko kuma Musulmi sun karɓi wannan wajen domin project ne wanda zai tallafa wa al'ummar musulmi ba ɗaya. Duniya ce take ta zo da ci gaban wasu abubuwa da ake bukata. So wannan abu yana wa wannan waje ya da san barka Allah ya taimake shi Allah ya bai sa ya gode. Assalamu alaikum. Sunana Aminu Umar. Na Fagode, manaja a restaurant na Fagode wanda yake a samun titin Mandawari. Kuna da makarantar ɗan firamare. So kamar da ake ji a gari cewa muna abubuwa karɓar fai. So wannan gaskiya ne, wannan restaurant namu yana abubuwa uku da fai. Na farko za ka iya siyan fai a gurin za ka iya siyan mai da fai, sannan kuma idan kana son ka ci abincin mu za ka iya cin abincin mu ka biya mu da fai. Wannan shi ne tsarin mu, kuma a kodayaushe a shirye muke da ka zo mu ma abinci ko da na biki ne ko na suna ko gidan musuwa duk muna yi kuma za a iya biyan mu da fai. Wannan shi ne, sannan kuma number wayar mu da muke in kana so ka contactin mu akwai 081 0770 4244. Sannan akwai wannan namba ta wanda take idan mutum yana so ya siyan mana da fai zai iya contactin din ba ta nan a fasta. So in dai contactin din in dai kana so ka siyan ko nawa ne insha Allah, amma fa a WhatsApp ake mana magana ba kira ake ta wannan namba. So wannan shine muna godiya da Pioneers. Duk wannan abu ba an yi komai ba an yi shi bane, an yi shi ne encouraging din Pioneers. Kuma mun san cewa wannan project din mai kyau ne, masha Allah muna godiya.